Labarin cin da aka yi min a gidan su Aisha gaya. In gaya muku labarin da aka yi min a cikin gidan su Aisha gaya. Yadda aka ce ni ranar nan kindina ba zan ce muku ga yadda ya kasance ba. Saboda an ji ne irin wanda ban taba tunani ba. Har ya zama kawai zafi nake ji, zafi. Tun ana zancen daɗi na fara jin zafi, ya Allah. Me ya faru a gidan su Aisha gaya? Na farko abin da ya faru a gidan su Aisha gaya shine na je gidan su Aisha gaya sai na samu Aisha gaya tana aiki. Sai da wata Aisha gaya me kike yi? Sai ta ce min kawata ce sosai. Sai da wata me kike yi? Sai ta ce min ai aiki take. Ina ma ta ce mama ta fita. Sai ce mata to Aisha bari mu taya ki aiki mana, muka gama aikin mu lafiya. Kusan mutum ya taku akwai katuwar mazaune wato ni kenan yar gami. Ta ce to Aisha gaya akai ta ce min ai aiki zan taya. Ta ce to me zaki dafa mana? Ta ce to me yake son dafa mana? Sai na ce mata to ki mana shinkafa da mai da ya ce mana. Sai ta ce to babu damuwa, bari na je ta nemo mana wake, ba su da shi ya kare, sai kuma za ta mana tsayayyen haɗin abin da ya rage mai amfani da shi akan shinkafa da mai da yaji. Aisha gai ta fita sai ta bar min kwanukanta guda ɗaya biyu ina taya ta wankewa a tsakar gida. Na sun kuwa ina wankewa kenan. To sai ga ya mutsab ya shigo, ni ban ma lura da shi ba, kawai abinda na ji ashe ya jima yana kallon mazaunai na yadda nake juya su ina wanke kawai me zan ji sai na ji zalmalulu a bayana. Ina gaya muku abinda na fara ji kenan, zalmalulu a bayana ga ta a tsaye kyam. Sai na ce a me wannan? Sai na razana, da na razana zan mutsa gefe sai na kan ƙara kama mazaunai na. Sai na ce me? Sai ce ki shiru ya mutsab ne. Na ce ya mutsab me haka? Ya ce eh mana, me kike tunani, me kike gani? Na ce a ya mutsab don Allah kar kai haka. Ya ce a'a ba wani abu zan yi ba, ai kawai ina son ni na taba ki na ji daɗi. Na ce ya mutsab don Allah kar kai komai. Ya ce na ce Aisha ba za ta zo. Ya ce ki shiru. Kawai ya miƙar da ni ya fara shan baki na yana shafa mun. Kusan me kafin na hankara kawai ya rikita ni ta yadda ma ba zan iya ce mishi a'a ba, saboda duk wasu abubuwan da ya kamata ashe ya taba ni ya ji daɗi ya yi min. Na rasa me zan ce, me zan yi, me ya kamata, wani mataki ya kamata in ɗauka, duk bani da su. Na ce ya mutsab don Allah kar kai min komai. Ya ce a ni ba komai zan miki ba, amma dai kawai ina so in sa ki ji daɗi ne, ki bari na taba ki na ji daɗi saboda na jima ina son ki, kin sani. Amma me yasa kike yi ma haka? Na ce Aisha gaya fa za ta dawo. Ya ce Aisha gaya ko da za ta dawo ne bayan mun riga mun gama abin da muke. Kawai ya ja ni, da ya ja ni zuwa gefe, kawai sai na kama famfon mawanki ta baya, na sa hannaye na biyu ta baya na kama famfon mawanki. Da ce ya mutsab don Allah kar min komai. Ina fa don Allah kar min komai din nan zubdi na irin ta gaba din nan, don sai da Aisha gai ta ce kakki ɗinkin nan na matan aure na zo na yi shi. Kawai sai ba gashi ya zuke ta ba, wannan albarkatun kuma sun bayyana zahiran. Me ya kamata a yi musu? Sai aka fara jagwalgwala musu. Da ya fara jagwalgwala musu to ni ko kusan mutum ya taku gurin ne kawai aka jagwalgwala mata, wayo Allah na, aka tattaba mata kushiya ku ji ta hau sama. In kuna son na hau kan iska yanzu wannan gurin guda biyu in nan ƴaƴan tagwai da aka taɓo min ita, inna lillahi. Kawai sai na ji kawai na fara bashi kyautan ma gidan gaba ki ɗaya tunda dai dama nasu ne. Na ce to bari mallaka masa shi tunda dama nasu ne, kun ga zai ji daɗin zama da abubuwan, za su ji daɗin zamantakewa da abin sa. Kawai da ya cafko ɗaya da yawun bakinsa ya taɓa gurin, inna lillahi, da na wani zaburo na ƙara kama kan famfon nan. Ba zan ce muku kai da ji ba saboda ku ba za ku gane ba idan aka zo ana baku labari sai ku kasa ganewa, saboda dukan ku mara lafiya ne, ku ba ku da lafiya, waɗanda kuke maganganun duk ba ku da lafiya, amma da lafiyan ku dole ku fahimci me nake nufi. Me zai faru next? Abin da zai faru next shine ban san ya aka yi sai kawai gani na durƙuso na kama zalmalulu ya mutsab ina zungulawa. Wayyo na zungulo ta na mata shan da ban taba tunanin cewa zan iya mai mata ba, saboda menene shauki ne fa ya saka ni, shauki ne irin sosai. Kafin na hankara dan kujerun da yake gurin da aka ajiye na wanke da inda dama Aisha gai take zaune take wanke ta, saboda ita ba za ta iya wanke a tsugune ba, ni ne dai na iya wanke a tsugune. Kawai ya dauko kujerar ya zauna. Da na zunkuye na fara bashi aiki, ina ta Allah kai. Na ce mishi Aisha fa za ta zo. Ce kakki damu ba za ta zo ba, na ƙara tura ta nesa, ta je nemo min kati, kakki damu, kuma katin da nesa. Na ce to na shiga bashi aiki. Na ce mama fa? Ya ce kakki damu. Na bashi aiki ya bani aiki, na bashi aiki. Me zai faru? Za ku so ku je da muka ci juna a wurin yadda ya zauna akan kujeran. Kawai sai na juya ta bayana, sai na zura zalmalolo sa shike, sai na fara ni nake aikin ina bashi back to back.
a gurin. To ya za ku yi, kun fara tunani ya aka ya wuce, ya aka yi menene? Da can na taba aure, to gaskiya ta ma lokacin ne ba zaura ce, amma irin sakin mahaukacin nan, ba sakin wawa ba, sakin mahaukaci. To daukan mai hankali. To shine fa da na bashi kayan aiki ya ce ina ne da shi 5 and 6 babu rubuwa. Shikenan kafin na sati 2 mai zagayowa muka yi aure. To ya kuka ji abin? Ya kuka ji